ko a ce masu kananan sana'o'i na ƙasa kwarai a taimaka musu da ba su wani abu na rance kaɗan haka wanda kuma ƙarƙashin tsari za a tsara da kyau tsari na bada abin tsari na bibiya tsari na dawo da abin to wannan dai kusan shine abin da ya haifar da wannan ziyara kuma ita wannan makaranta ta zabi daya daga cikin kwamitocin mu shine kafilatul mahabba ta kula ta gudanar da wannan abin wanda ya zama kamar wajen makaranta za a yi shi shine ta bawa kafilatul mahabba cewa ta nema wani gari ko wata unguwa da yake akwai masu wanda za su cancanta da wannan tsarin to sai aka zabi wannan gari na garin karshe cewa insha Allah za a gudanar da wannan tsari a wannan gari na garin karshe wanda kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala dai muna fatan abin zai zama a wannan gari za a gabatar da shi wanda abin da ya kawo kawai yau shine bayan ziyara da kuma yadda za a tattauna shi yasa nace ba wa'azi bane sosai zai zama wa'azi meeting haka to idan an kaddamar da ziyarar mu da kuma fadin muhimmancin tallafawa mutumin da ya fara tashi ma'ana wanda yake da yar sana'a karama gurgurdan yadda aka taimake shi matukar yana da kokarin yadda zai yi to wannan yana da muhimmanci kwarai a cikin al'umma cewa inda wani wanda yake da himman sana'a ko himman kokarin yin abin da zai dan rufa bakan shi asiri to wanda zai iya taimaka masa ya tallafa masa to na san dai jawaban da za a yi ba za su wuce wannan ba to bayan wannan kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za a daga baya za a tattauna yadda wannan tsarin zai gudana a tsari ne wanda an zabi ƴan uwa mata cewa su za su gudanar da wannan abin tare da kulawar wakilin wannan makaranta da wakilin wannan al'umma wato wakilin kafilatul mahabba da kuma wakilin ita wannan makaranta da kulawan shi da kulawan waɗanda aka danka amanar a hannunsu za su tsara gurgurdan yadda abin zai gudana yau dai kawai yanzu wannan zaman da sunan kaddamar da wannan abin ne insha Allah tabaraka wa ta'ala ban san dai ko bayani na ya fita yadda ya kamata ba saboda yanayi zan ba da abin magana zuwa ga jagoran mu Professor Ibrahim Makani domin صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منا جيسوا تجرم ما واقع ما يجرم سركن غرن كرشي دا دكان mataimakansa a cikin lamarin gudanar da al'umma musamman babban limamin wannan gari mai albarka da sauran duka iyaye da ƴan uwa kamar yadda Imam Mustafa ya gabatar manufan wannan tahowar wajen karatu saboda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda muka sani bai gina addinin musulunci da karantarwar addinin musulunci akan fadi da baki kawai ba addinin musulunci da ilimin addinin musulunci ya gino akan fadi da aiki da halaye ba zai zama karatu ya cika karatu ba sai in ya zama abin da ake karantawa kuma ana aikata shi a aikace dalilin haka a cikin karatu muna babin da ya shafi abin da ake kira mudaraba wato wannan ya kawo kuɗi wannan ya amfani da ƙarfinsa ya juya wannan kuɗi sai muka ga to me yasa mu ma ba za mu yi ƙoƙarin kwatanta wannan ba ta yanda za mu sami masu buƙata a cikinmu a ba su ƙaramin jari to kuma ba da jari ba shi ne abin da ya fi muhimmanci ba gaskiya abin da masu sana'a suka fi bukata shine taimakon su da
abinda Bature yake cewa mentorship. Watan a ci gaba da nunar da su ga yanda ya kamata su yi da bibiyan su har su samu su miki. Dan haka mu a wajen karatu muka tara. Mu a wajen karatu muka tara. Ana ba wani dan siyasa ne ya aiko mu ba. Ba wani attajiri ne ya ba mu kudi ya aiko mu ba. Mu ne muka tara daga aljihunmu. Wani abu muke son kuma mu rika tallafawa masu kananan karfi da dan karamin taimako. Wanda aka yanke cewa za a nemi mata a wannan garin. Matan nan da sharadin su zama dama suna da dan sana'an su da suke yi. Sawa'un dalilin jari ya kare koko a'a yayi rauni koko yaya ne a ba su wani abu dan karami wanda bai wuce kaman a ce naira 20,000 ba. A sami mata kaman 50 ko fiye da haka ko haka a ba su irin wannan kudin abinda bai wuce 20,000 ba. Me za a yi musu? Za a rika bibiyan wannan sana'an da suke yi. Yan uwansu mata za su nema tsakanin su karkashin jagorancin shugabannin garin. Illa dai kawai ba za a je gida ɗaya a tara su duka ya zama daga gida ɗaya ba. Za a rarraba ya zama daga gidaje daban-daban yanda abin zai zama mabambantan mutane sun amfana. Za a rika bibiyan sana'an da take yi a ga cewa tana wannan sana'a. Ta hanyar kila yanda suka tsara cewa okay duk sati za mu zo mu bibiyi abin da take yi mu tabbatar tana yi din. Mu ba ta shawarwari yanda za ta gyara wannan sana'a. Sawa'un sana'an ta hatsi ne take aunawa tana siyarwa. Sana'an ta doya take soyawa tana siyarwa. Sana'an ta kaji take kiwatawa. Ko menene dai wani abu da za ta dogara da kai. Wannan kuma ba bako ba ne tattauna shi a cikin masallaci. Dan a cikin masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara koyar da entrepreneurship na farko a tarihin musulunci lokacin da wani mutum ya zo ya bara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ga yana da karfi da lafiya. Ya ce je ka samo itace a daji. Itace watan abin da ake ce ma itace dai ba wai ka yo itacen ba tukuna. Ka samo itace. Ya je ya samu. Ya ce je ka samo ruwan karfen gatari. Ya je aka samu. Ya ce to shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa mai albarka ya haɗa wannan itacen da wannan gatarin ya samo masa da gatari. Ya ce to ka tashi ka je daji. Ka je ka yo itace. Ka dawo ka kasa ka saida. Ya je yayi ya zo ya kasa ya sayar ya zo ya samu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi yace to ka koma ka ƙara yi. Shikenan kafin ka ce wani abu wannan mutumin ya zama attajiri ya zama dan kasuwa da kokarinsa da karfinsa. To abin da muke so kenan a iyayenmu da yayyunmu da kannunmu da ƴaƴanmu mata su zama an gwada wannan a cikin wato gidaje domin mun yi imani mata suna da matukan muhimmanci a karfafe su cikin sana'a a wannan zamani. Domin ban yi lissafi na diddigi ba, amma abin da na tabbatar shine duk da nan ba zalla Hausawa bane, amma a ƙasan Hausawa yanzu to kusan fiye da 70 bisa 100 masu gida sun miƙa wa mata lamarin yanda in mai ƙoƙari shine zai kawo hatsi ya watsa mata. Ya za ta sarrafa wannan hatsin ya zama abinci? Ya koma aikin mata. Ya za ta samar da ɗan miyan da za ta taimaki wannan hatsin? Ya koma aikinta. Ba ruwan mai gida da ya za ta yi. Kar ka zo maganan yaya ƴaƴanta wasu irin tufafi za su sa? Da wani omo za a wanke wannan tufafin? Ya za ta fito? Wato mun miƙa wa mata da yawa daga wajibin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura mana. Mun bar masu mun kawar da kai da sunan ba mu da hali. Amma kuma muna da hali in mun sami ɗan wani buɗi
muce zamu je mu karo aure kuma mu kara mata abokiyar zama muna da wannan halin shi muna da halin in mun sami dama mu ji da kanmu so ala kulli halin dai wannan magana ce mai tsawo dalilin haka aka ce za a yi kokari a karfafi waɗannan matan kuma abin da ya sa muka zabi ya zama mun ana yi gari gari saboda kula bibiya idan aka zo aka tara mata 50 a gari daya to inda wacce za ta rika bibiyan su wanda ina fata ita wannan mu'assasa ta kafilatul mahabba zai zama tana da wani tsari da za ta rika karfafan ita kanta ko su kansu wanda za su rika bibiya ko da da dan abin da za su wato dan ci a wannan ranar ne dan su ji karfi su fito aiki su bibiyi matan yan uwansu su tabbatar domin muna tahowa muke wannan firan lalle akwai mutanen kirki masu alkhairi da yawa cikin al'umman mu ana aikata alkhairi da yawa amma bayarwa bai kai muhimmancin bibiya rike hannun wanda aka ba a tabbatar ya miƙe ba to kuma anan ne ake gazawa mafi yawan mutanen mu ba su da kokarin bibiyan wanda suka ba din su ga yaya ya tsaya da kafafunsa sai a bashi a kawar da kai a kyale shi shi yasa in aka bashi wannan satin kila sati mai zuwa sai ya dawo yana roƙon kuma har yanzu a bashi wato bai iya miƙewa ya tsaya da kafafunsa ba dan haka dan bambancin da muke so wannan tsarin ya zama akwai a ciki shine za a bada dan karamin jari amma ba bada jari ne muhimmi ba za a tsaya a ga wanda aka ba din nan sun yi abin da aka ba su dan shi kuma a ci gaba da bibiyan su inda aka sami ba wai za a baka jari a kawar maka da kai bane dan mutanen mu daiwa su ma masu rauni din mabukata din abin da suke so shine in ka ba su ka kawar da kai da ka sa ido sai su ga kaman ka cika sa musu ido ina ruwanka ka kawar da kai albashi in ka ba su jari ba ruwanka kuma sun je sun sai shadda ko sun je sun sai waya ko sun je sun sai mashin in kudin ya kai sayan mashin an koma gayu da kwalliya a gari ba ruwanka kai to mu da ruwan mu za a bayar kuma za a sa ido a tabbatar abinda aka bata dan tayi din nan shi din take yi da shi daga cikin hanyar da za a bi don tabbatar da haka idan an bata jarin 20,000 misali za a nemi ta rika adana ita da kanta okay sana'an ki kike yi a cikin sana'an nan kina samun naira 200 a rana ko 300 a rana to ana son ki rika aje naira 100 kullum wannan daga baya za su tsara tsakanin su ya za a tabbatar tana ajewa din ko a kina samun 500 a rana to ki rika aje 200 kullum idan tana aje 200 kullum bayan wata uku aka zo da katin ta aka tabbatar ta aje din to za a ce a wannan mai kokari ce idan tana aje naira 200 kullum cikin wata uku in Allah ya yarda za ta aje naira 18,000 to sai a ce to ta yi kokari bari mu ƙara mata 32,000 akan 18,000 ya zama jarinta an ƙara mata 50,000 kenan akan 20,000 din farko ta zama tana da jarin 70,000 kenan yanzu kuma ta ci gaba kila sai a ce to kuma a ga me zaki rika ajewa manufa dai kada wannan abin nata ya daina ya lalace jarin da aka bata sana'an da aka sa ta akai kar ya tsaya sannan kuma a har ta kai inda ita ma za a ce to ke ma taimaki wata yanzu hatsi kike saidawa kina dauko buhunhuna to ke ma ga wata nan a unguwarku mun sa ta karkashin ki shine ake cewa stepping down mun sa ta karkashin ki ke kuma zaki bata tiya 5 ko 10 ita ma ta rika juyawa ke ma kina kula koko a'a da wanda suke kula da yaya ita ma take juyawa ina fatan mun fahimta wannan shine manufa so manufa ya wuce mujarradin a zo a bada agaji a'a manufa ne na ya za a taimaki al'umma ta tsaya da kafafunta yaya al'umma za ta miƙe kasashe da yawa suna wannan zan ba mu kissan guda biyu da kasashe wanda yake dukan su musulmi ne lokacin da jihar Kano shekara kaman 10 suka yi kokarin su samar da tsari na yaya masu karamin karfi za su rika tallafawa kansu sun dauki hukuman kula da kiwo da noma
suka tura su kasan Bangladesh a hanya ne kawai shi jagoran shugaban hukumar ya bani labari abin ya tsaya a zuciyata suka ce sun tashi sun tafi Bangladesh ina zato abin da suka samu a Bangladesh shine kowanne mutum za a bashi jari talaka za a bashi jarin sanuwa daya rance sanuwa daya idan aka bashi sanuwa dayan nan duk sati kullum akwai ofishi na tara nono shi yana kiwo akwai ofishi na tara nono kullum wakilin ma'aikatan gwamnati ko ma'aikatan da suka bada wannan jarin zai zo ya tatsi nono a sanuwarsa idan aka sami ko lita nawa aka samu misali an sami lita 10 za a rubuta a takardansa a gidansa cewa yau an zo an cire lita 10 a gidanka a sanuwar gidanka da aka baka bayan sati zai je office a lissafi lita nawa na sanuwa na nono aka cire daga sanuwar gidansa idan aka yi lissafi to za a ce to magani maganin sanuwa na nawa kake bukata sai a rubuta misali an cire lita 100 misali kudin lita 100 misali naira 50,000 ne misali to za a ce kana bukatan magani na naira 10,000 maganin da zaka ba sanuwarka sai a rubuta koko mai magani shi ma sai a rubuta kuma likitan san dabbobi shi zai zo yayi wannan alluran ya bada maganin a cikin kudinka dake hannunsu kana bukatan abincin sanuwa na naira 10,000 misali za a baka abincin sanuwan ba kudin za a baka ba kana bukatan karatun ƴaƴanka inda yafi mun muhimmanci kenan karatun kudin makarantar yaranka idan aka yi lissafi na sati sati duk sati za a cire 5,000 a term za a yi lissafi nawa ake bukata dan a biya kudin makarantar ƴaƴanka sai a ce ana bukatan a duk sati a rika cire 5,500 sai a cire 5,000 daga cikin kudin nonon ka da aka cire kana bukatan duk in aka cire an cire abincin sanuwa an cire maganinta an cire kudin makarantar ƴaƴanka to sai a yi lissafin canji sai a danka maka a hannunka je kai kuma kai cefa ne ka ci abinci kai da iyalinka abin da ya rage sai a ba mutum a hannunsa sai a ce ya je ya cefa ne to shigen haka muke so mu yi yanzu da waɗannan sample din da za a yi ko sampling da za a yi da waɗannan mata guda 50 da za a fara da su yanzu mu yanzu amanar da muke roko daga wajen wanda za a danka wannan amana shine a tabbatar matan nan ba mata hudu na mutum ɗaya ne aka je aka tara koko kannin mutum daya da kanwar malal lawal da yar malal lawal da gugguwar malal lawal da surukar malal lawal duk su aka tara aka ba aka hana na malal sani ba a'a ba kai la yakuna dulatan bainal agniya'i minkum muna son ya zama abu ne an raba kowane gida gwargwado sun amfana duk da gidaje sun fi 50 a garin karshe dan haka ba zai yiwu ba amma dai ba a tara shi waje daya ko family daya ko unguwa daya an haramta wa wasu ba shine kawai abin da muke so an gina akan cancanta an raba mabambantan mata sannan kuma an ci gaba da bibiya an ci gaba da bibiya duk sati ana zuwa wacce ta kasa bin wannan sharadin shikenan ta yi wa kanta rashi wadda ta yi kokari aka ce ta rika ajewa kuma ba mu za ta ba ajiya ba ba a wajen mu za ta rika ajewa ba mu rike wannan da kyau ba za mu karbi kudin kowa mu rika aje masu ba su ne tsakanin su za su san hanya okay wancan tana da amana to ita za ta bude account mun yarda da ita to ita za ta bude account kullum in ne ciniki na sami riba cikin riba na zan aje kaza kullum zan rika turawa mu abin da muke so record din kawai idan muka zo bayan wata daya ko wata biyu ko wata uku sai mu ce to a nuna mana record wace ce take yi ba fashi take kokari take sakawa kudin ta ne take ajewa a asusunta ba fashi to wannan wacce take wannan kokarin to mun gane ita ce mai himman da ta cancanci mu kara ce muku sai a kara mata jari ila har zai kai lokacin da za a bata jarin miliyan 1
Allah ne masani kila harfi ya da haka ya danganta da kokarinta da maida hankalinta da tsayawanta cikin wannan sana'an nata da kuma yanda muka ga ta maida hankali tana kokari wanda kuma aka bata ta ne ta cinye tace wallahi ya ne suka yi min yawa suka cinye kudin ko wallahi lalura ne rashin lafiya ne dana ba an baki kudi dan maganin rashin lafiyan danki bane ba an baki kudi dan cin abinci tare da ƴaƴanki bane an baki kudi dan sana'a ne idan kika je kika karar da kudin ta wannan to shikenan za mu rubuta muna binki bashi ba za ki ƙara dawowa gobe kice ke ma a ƙara miki ko a ƙara baki ba za ki maimaita kuskuren da kika yi a baya ba shikenan an ja miki jallayi Allah ya baki kuma a gaba amma mu dai a wannan tsarin mun yi sallama dan haka in an bayar ana son a kula da abin da aka bayar dan wannan manufan a tsaya akai wacce ba ta bukatan jarin 20,000 dan Allah ta bar shi ga mai bukata irin na sayyidina Abdurrahman ibn Auf ko lokacin da mutumin ansari da aka ce su raba yace ya raba dukiyansa da iyalinsa tare da shi yace Allah ya maka albarka cikin dukiyanka da iyalinka nuna mun hanyar kasuwanku saboda haka wanda ta wadatu daga wannan don Allah kar ta tsaya ce ita ma sai ta karba a ta bar shi ga wacce take ita tana da bukata ina ganin dukkan abin da zan faɗa na faɗa amma iyakar abin da zan ƙara shine ina fata kafin nan da Ramadan kowace wadda za a ba jarin nan ya zama jarin tana hannunta kafin nan da rana ita yau saboda haka kar mu tsaya kuma a yi tantancewa ba a gama tantancewa bane ba a gama kaza bane a yi ta boko kuma ana jan lokaci daga nan zuwa Ramadan ya zama kowa amma kamar yadda muka sani yanzu zamani ne na cashless saboda haka kowa ya kamata ta zama tana da account nata domin kowace mace sai dai a account din ta za a saka mata kuɗi ba za a saka a wakilinta ba yanzu account ba wahala akwai nau'o'i na account da ake budewa a nan wajen muna zaune za a iya bude su balle ma transaction ne ba kuɗi ne mai yawa ba muna nan a zaune mace za ta iya budewa matukan tana da lamban waya to za ta iya bude irin wannan account din to irin waɗannan accounts din duk za su bude kowace mace sharadi shine a saka mata kuɗinta a account dinta ba wakilci ba za a sa a nemi gidanta ba yace shi a ni ban da account amma ɗana na da shi a saka a nashi a ni ban da account mai gidana na da shi a saka a nashi a ba za mu yi ba sai dai ita kanta account dinta kuma buɗe account din nan ba abu mai wahala bane a cikin masallacin nan tana zaune matukan tana da waya to za ta iya buɗe account saboda kar ta dauke shi ba sai ta je banki ba Allah subhanahu wataala ya taimaka ina fatan duk abin da ya kamata a ce na faɗa Allah subhanahu wataala ya ba da nasara ya datar da mu ya ƙara taimako muna fata a daga yau zuwa gobe zuwa jibi a gama tantance matan da za a ba su mata 50 dai ba wani mai wahala bane su buɗe account wanda yake lambobin wayan su ne kadai account din a irin waɗannan bankunan irin su PanPay din nan OPay menene makamantan waɗannan ba wani abu mai wahala bane su bude da shi yanda kafin nan da Juma'a ya zama kowa an tura mata abin da za a bata sannan kuma a fara bibiya okay to ita da kanta za ta zabi to ni dai jari 20,000 din nan zan rika sana'a kaza ne kuma ina sa ran zan rika samun kaza dan haka zan iya in rika aje naira 100 kullum in tana aje naira 100 kullum a wata uku ta aje 9,000 idan aka ga ta aje 9,000 to kila sai mu ce a to tayi kokari bari a ƙara mata 10,011 an ƙara mata wani jari a sama kenan idan tana aje naira 200 kullum a wata uku ta aje 18,000 sai a ce a tayi kokari bari a ƙara mata 32,000 saboda sana'an ta me domin fatan mu shine nan da shekara ɗaya in muka dawo ita wannan wacce aka ba 20,000 ya zama ita ma tana da wasu mata 5 or 10 ƙarƙashinta waɗanda ita kuma ta ba su jari suke juyawa ƙarƙashin jarinta kaga ta yi ƙarfi kenan hatta taimaki wasu su ma wanda ana fatan su ma bayan wani lokaci su taimaki wasu Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu Allah ya sanya alkhairi wa salamu alaikum wa rahmatullah Alhamdulillah. Ma
sina yi wani sharhi ko ta'liqi a maganar Profesa Wan bace godiya kafin umarci shi hakimi mai wakiltar sarki shi ma ya nuna godiyarsa ma abin da nake son na gaya mana wannan shiri da irin fadita shi da yayi ta hanyar magana da wa'azi da jan hankalin ire-iren su masu hannu da shuni aka hada wannan inda za a sa maka cassette din sai kaga cewa shi kan Profesa bai da wani aiki ne sai akan wannan dan wannan jawabi da yayi na maganar sa din nan na ji shi a TV wanda yake yana jan hankalin mutane na kalle shi a Fiber TV yayi wannan bayani da bai kawo shi ba sai in fade shi ce ga abin da ka taba fada akan saniya gashi Allah ya sa ya fada to dan Allah kar mu ba mara da kunya yake cewa kome ko kuma ba mara da kunya yake cewa kar wannan abun abin nan ba shirin da aka yi ba anan aka so ayi ba an zadi wani wuri amma shi saboda kaunansa da son sa da wannan gari yace shi yafi son ayi shi anan shi bai ga mun ba ban taba hirar da shi ba amma ni naji labari to dan Allah dan annabi duk mata da za a ba su wannan kar mu ba sarkin karshi kunya kar mu ba hakimi annabi doka kunya kar mu ba na'ibin karshi kunya dan Allah dan annabi mu tsaya idan kai niyan alheri Allah zai taimake ka kar ka ce ai kaza a kar ka dora wa Allah dan nakan kira wannan tauhidin guda Profesa abinda Allah bai dora maka ce kai kace Allah mun ba mu yarda da wannan ba to idan kai niyya mai kyau da wannan kudi wallahi Allah zai taimake ka bazan ja da yawa ba Profesa zamu ce Allah ya tsawaita rayuwa kuma ko mu fada ko kar mu fada Allah ya riga ya fada mu dai Allah ya ba mu albarkan Allah ya sa mu ma mu bi sawun ku kuma ta sha'una illa ayya sha Allah shiri dai ma garin nan yafi haka to amma yadda Allah ya so haka yake da yanzu na tabbatar da yaran mu yanzu daiwa suna Misra daiwa suna Sudan amma yadda Allah ya so haka abin yake kasancewa don haka har yanzu mu fitar da tsammani ba da an fara a wannan za a ci gaba da fata Allah ya tsawaita Allah ya tsawaita rayuwa Allah kuma ya kara karama Allah ya tsare ku da dukkan sharri na batini da na zahiri alfarman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zamu so kafin malam mustafa hakimi zai nuna godiya sai dan yi taliki kalan akramkumullah akwai abu ɗaya da na manta wannan lamari ba fa lamari ne na kungiyanci a addini ba mu fahimci wannan da kyau a qafilatul mahabba da darut tazkiya da waɗanda duk suka yi wannan sun yi dan dukkan al'umman musulmi saboda haka don Allah kar a maida shi wani lamari na wani bangare ko na wani sashi ko na wata kungiya ko na masu wani fahimtar addini duk macen da ta cancanta musulma a taimaka mata kai har wacce ba musulman ba ma in ta cancanta a bata ina fatan mu fahimci wannan da kyau kuma mu aiwatar da shi a kan wannan ka'idan da kyau Allah ubangiji ya iya mana ina nuna godiya na ga wannan babban zama da aka yi ko da kike mai jawabin farko ya ce ba wa'azi za a yi ba kuma duk wurin zaman nan sai an samu wa'azi saboda Profesa ya gaya mana cewa entrepreneurship an fara ne tun lokacin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gaga wa'azi na gare mu saboda haka mun gode da rukan wannan wa'azi ko za mu ja kokolwan mu shi yasa duk wani zama da aka yi kai kokar ka dauki wani abu baka zo kai zama ba tare da ka dauki wani abu ba saboda haka ina fatan cewa wannan zama da muka yi Allah zai sa albarka ciki abin da muka dauka kokolwan mu mai aiki da shi mun gode Allah ubangiji ya saka mana wannan program albarka mun gode mun gode alhamdulillah kuma idan na martaba ya dawo sako kenan sai kace da masa dama mutumin sai
To alhamdulillah a takaice bayani kenan na kaddamar da wannan abin da ya kawo mu wanda duk da nace ba wa'azi zai ba amma abin da nake nufi da ba wa'azi zai bar ranka da shine ba wa'azi zai a tafi ba wa'azi zai da kaddamar da abin da ake fada a wa'azi din insha Allah akwai sakataren mu na Darul Taskiya kuma shine sakataren kafilatul mahabba to wannan committee da ya tsara wannan bada tallafi ya yanzu haka ya tsara committee na mutum uku to su kuma wannan committee za su yi shawaran yadda za su ƙara wanda za su yi aiki wajen samar da batun da tantance su wannan committee na mutum uku akwai mutum ɗaya a ƙarshe ita ce malama Aisha mai kula da makarantar taskiya ta nan ta taskiya offense da kenan to ita ce ɗaya daga cikin wannan committee na mutum uku mutum biyu akwai shi sakataren mu yanzu haka da yake jiya kamar yanzu aka tsara za a taho nan kuma yana Kaduna to yanzu haka da yana tsakanin nan ya kusa isowa ƙarshe abin da ya taso da shi ya dawo daga Kaduna kenan domin ya zo su haɗu don tsara yadda za a yi mutum na biyu kuma shine a cikin wannan committee da suka tsara wannan tallafi akwai committee guda uku akwai evaluation committee to sakataren su shine shi ma gashi Ahmad to wa'annan su ne committee guda uku da za su kula da samar da waɗannan yadda za a samar da wanda suka cancanci samun wannan tallafin imam kuma ya bada sunan mata biyu na'am a gani na ko na'am to na'am to na'am maulana yace kuma a cikin committee da za su ƙara su wannan mutum uku imam zai bada sunan mata guda biyu waɗanda za a ƙara da su kuma ina ganin insha Allah ma ya isa sun zama mutum biyar kenan wa'annan suna wakiltar makaranta su biyu wa'annan uku kuma su ne yan gari su suka san wanda suka cancanta bisa amana kuma za su haɗu tare yanzu nan koda bayan shi maulana ya wuce su za su zauna tare da anan da su malama Aisha din za su ci gaba zuwa to na'am maulana yace in so samu ne kan daren yau a tantance saboda kamar yanda ya faɗa insha Allah zuwa rana ita yau sati ɗaya zai za a ba su na komai da komai a insha Allah saboda kuma dorawa aikin zuwa gaba ko wani aikin bayan wannan wanda kuma duka a Ramadan kafin Ramadan ake so a kaddamar da su amma dai nasu da komai da komai da badawa insha Allah zai zama cikin kwana bakwai insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya saka da alkhairi ina ganin iya abinda gurgurdan abinda za a yi kenan sauran aiki kuma yanzu haka shikenan an riga an ba su amanan abinda za su ci gaba da yi in Allah ya tabaraka wa ta'ala ayatul kursi laqad ja'akum bi salatil fatih alhamdulillah